maulaye Imam Ali murshidu ainul muradi ka girbi tafakkuri maulaye Imam Ali murshidu ainul muradi ka girbi tafakkuri mai kumfai kunu ba da sirrin kun in tafi ya mai samar da babu kai ke dirsar rubi Allah na zo ga kai ka kara mun kashafi sau mun dama ilahu yau zan yi bun Ali sayyidina Ali maulaye Imam Ali murshidu ainul muradi ka girbi tafakkuri kagi salati marar iyaka ya san madi kunnuru zata tanadin gobe Muhammadi mai sunan zirjamal manzon gamu wahidi sa'anil baitihi kamar sayyidina Ali ya Ali ya ummul khairi tanadin kudurar rabbana umma biha batul tarisina shafan kai na gije da ni ta shiga dangana komai gaba da gare ni ne ma domin Ali matar Ali maulaye Imam Ali murshidu ainul muradi ka girbi tafakkuri maula ya san Hussein Sidi ina ji da ku ƴaƴan sejil wujud ba girma ban da ku Allah ya ba ku ya daɗa komai sai da ku tilas azbe gaban ku ko ba so abdali ƴaƴan Ali ce da ni masoyi ya za a yi in ce miki sai da su yadda ki so za a yi sai na kura kila zinaren tausayi wallahi ya sun ki zai na baba na gantali ya yar Ali maulaye Imam Ali murshidu ainul muradi ka girbi tafakkuri ya ji kan Fatima Abul Abbas shugaba aljiyali dan fatuluku ne a sahun gaba barhamur shehu bin dubodi ya shugaba baban Ahmad Imam sirrin gane Ali ya dan Ali ya shehu Imam sahabi Allah ya kula da kai ka imin rabbana yayi ma domin sa kai malam Isa uban mu Abdallah muna da kai ku ne a gaban mu ya mun rike alali ya Ali maulaye Imam Ali murshidu ainul muradi ka girbi tafakkuri assalamu alayka haidar shatan bari assalamu alayka ka girbi tafakkuri assalamu alayka ya sirrin mashari labbai kai Imam Ali yau gani mufaddali ya Ali yau ta biyan tambari na zo zanwa haidara mai jin muka zo ka ji mu kunnen ka tattara zan yabi maula Ali sirrin samar dara rumbun ajiyar ulumu hayya sa ya Ali maula Ali maulaye Imam Ali murshidu ainul muradi ka girbi tafakkuri haidar zakin rasul zakin Allahu ne mai da ce ya zamta gobi mahiru ne zan ba wani jarumi kawai sai albayyane da gobi in banda zulfika ba wani sai Ali sai ta gobin Ali shi ke yan garkuwa da kai tun haifari daure ya mayar da shi ya yaye ya shigo gari na kaji tamkar Ali lala malam bari babu kamar namu alidai ne hayya Ali ya Ali maulaye Imam Ali murshidu ainul muradi ka girbi tafakkuri tambayi arnan badar akan aliya sun gaji sun tafi zakin ilahu ba mai musu agaji sai musu tsagar rama Ali masu jiyar da ji tuno ka nake ranhu ne da zaki na mukammali maula Ali ranar handak Ali ya girme du isa sandalini ya zo yana kuwa da isa an tambayi du sahabu ba mai iya amsa sa annabi ya ce cikin kukwai mai iya jan hali amru da kulkuli maulaye Imam Ali murshidu ainul muradi ka girbi tafakkuri nan take Imam Ali ya amsa al-murtada annabi yayi mai du'a o haidar wata dunnada kan kai jim ya cire kafafun sun farda ya soki makogarin sa hayya sa sai Ali ya Ali kabarar da Imam Ali yayi ranar shugaba annabi ya ce ba za a yo wata tankar da ba dukan wata kabbara tana a ƙasar shugaba labbai kai Imam Ali sarki sa hankali sayyidina Ali maulaye Imam Ali murshidu ainul
muradi ka girma tafakkuri. Ya kai biyar ilahu haidar kai gaibu ne ba mai iya gane alikuyansu da bayyane. Ya girmi tafakkurin halitta sunansa ne ko kai ga za ka ganka baya isa sai Ali. Isa Ali. Na zauna ne nazar tunani ya je da ni yaya zan gane aliku da sunansa ne. Sai na ji an ce ka tashi dama ka dangane ba a iya gane ala Allah sai da Ali. Iya Ali. Maula yayi mamali murshid ainul muradi ka girma tafakkuri. Annabu ya ce Ali ni ne kuma ni Ali daga ni yake daga shi nake alim kammali. Waye nafsin rasul sai sayyidina Ali je ka ranar mubahala ka ji girma Ali. Wayyo Ali. Tun daga man kuntunin sakankance kai daban annabi ya tara du sahabatu kowa na labbai kai mamali yo Allah shaidu ga mun na rike maula Ali du sanani sai Ali. Ni sai Ali. Maula yayi mamali murshid ainul muradi ka girma tafakkuri. Ya farkon fara samuwar samu sayyidina Ali murshidin kai ne Ahmadi. Komai na kira ka Ali na tauye amjadi. Ya zange ji mu inu sa hannu ya Ali. Ya Ali. Maulaye mamu Aliyu sarki ne haikali ya girmama kurewa dukan hankali. Haifin ɗakin ya lahu laula kai mamu Ali. Da ba Adam da Nuhu girma sai da Ali. Maula Ali. Maula yayi mamali murshid ainul muradi ka girma tafakkuri. Lambai kai mamu Aliyu kai ne wa tanadi komai tsanani na fadar ka musannadi. Ya Ali karfafe ni ki kai mun madadi kar na ji kar in gano wani kai mam ya Ali. Maula Ali. Maulaye ina da damuwa yaya zanayi na san kur tausayi karamci ma ku kai. Ya Ali kira ni gun ka banje bayan nayi wannan ne damuwar da ke damuna Ali. Afuwan ya Ali. Maula yayi mamali murshid ainul muradi ka girma tafakkuri. Dan Allah na je Iraki ko so dan shugaba ban san ya zan na je ba ni kai na sako gaba. Na san ba za ka bar ni Ali na tozar da ba dan Allah kira ni gun ka buri na ne Ali. Ya Ali. Mai ɗaukar baitukan ka Haidar Ahmadu ne dan da'iratul shababu wannan sunan sare. Ya Ali kamar saliddufi boye da bayyane ya daidaitawa a halil baiti mamali. Ya Ali. Maula yayi mamali murshid ainul muradi ka girma tafakkuri. ne dausayin kasida mai fadima mai begin hassane na Haidar wa goma. Dan Allah ka mun liddufi Haidar Nazima ban kwana zani barkunan yan amcin Ali. Ya Ali. Maula yayi mamali murshid ainul muradi ka girma tafakkuri. Maula yayi mamali murshid ainul muradi ka Maula yayi girma mamali murshid ainul muradi